ai na ga ma dama in dai za mu yi aiki muka zo wannan kauyen ka gane ko wallahi ba kamun alhamdulillah. Amma director kana ganin yarinyar nan za ta shigo kuwa? A fara ba mu dai wannan script din shi dai fara karantawa da. Kana ji lawai sunanka Ahmad daga sin ɗinka nan da Allah ka duba wanda da yarinyar nan kai wanda kawai da yarinyar nan ai yarinyar nan kai kasin gida nawa take nawa take ayyan ta wuraren ka gafi. batta. Wa alaikum salam. Ki talaka fa talaka fa ita gaisuwa ki ban san gaisuwa ki karfe nawa na ciki wannan location din dakata karfe nawa na ciki wannan location din ki gaya mun yanzu karfe nawa Sumayya karfe uku na ciki zo saboda koyo na fi to ki je na kore ki Sumayya sirrin ba za ki ba ki ciki kasu na ki je kawai na kore ki Sumayya kai bari in gaya miki kin san Umar yan shafi mai waka to ko shi da zai mu iskanci a aiki na da zan yi an mata sai da na dakatar da shi sa'alin Nuhu sai da suka shiga wannan magana kamun na kawar da shi sannan ke nawa kike waye san ki a fim ki je kawai na kore ki Sumayya ba na yi da ke ban san ki ba ki je kawai na kore ki na fim ko na ta kai bari ka jin dama ke kin san Allah a kan isa ki a wannan fim din wannan in je in sai da gidan ubana in sai da idan kira Hadiza Gabon mun wannan sitin ko nawa zan biya ta amma ke na kore ki tabi Director ya guri. kai kale ta Allah idan can a ci gaba da soyar da kai ba na yi